Tsora gaba ka ƙara zuwa, tsora gaba ya ƙara zuwa ya ce mu abu. Ana wulaƙanta shi wa. Je min abinci, kai ga ka kawai kai ba abin da ka kawo duniya sai ciki. Ka zo ka sa min abinci a gaba ka cinye. Duka ƙaran min da tattalin arziki da an ka gani kamar ɗan giwa ɓuɓul amma yanzu ka ga har da gidan sabulu a nan a kwiɓin wuya na tsohon marar mutunci wanke na gaya ma kan taka maka kai wallahi. Ai za ka sani tun da yayar taka ba ta kusa sai na dinga gana ma azaba. Kai da kanka sai ka bar gidan nan tsohon marar mutunci kawai wanda ya ci a ce kai ma a ƙauye kana da yara ka je ka riƙe fatanya kai noma hannunka ya kanta ɗan iska ka tabbatar da kai namiji ne. Ka kai ka wanke mana na taso in na tashi zan wulakanta ka fa a gidan nan fa. Za fa a ji mu da kai fa. Me yake faruwa ne lafiya mai gida tun ɗazu don Allah dan annabi ina ta jin kukan ka auta me yake faruwa ne? Haba. Ya amarya. Kukan sa ina jin gungunsa gaskiya baka kyauta. Ya amarya bashin yunwa ne fa a jikina. Sati ɗaya muka a hanyar Legas. Ko ruwa ba mu sha ba. Mun dawo kawai na samu abin cikin ajiye mu in je in siyo fiye wata in sha. Kawai sai zuwa ne kawai sai na gyaran nan ya cinye abinci har ya saka kwano. Sabida rashin mutunci. Ai ni so nake dusa ya wanke kayan gidan nan. Ajiye auta. Ya ajiye? Ajiye. Wanki, dama wanki ya zo yi gidan nan. Yanzu ɗime man yaron nan in bai sha wahala ba to me kike so ya sha amarya? Ya muna hukunci kuma kina. Ka gansa kalar wahala ne? In shi ko auta. Kawai dai Allah gani karfi na aka fi wallahi. Tsora gaba ka ƙara zuwa, tsora gaba ya ƙara zuwa ya ce mu abu. Ana wulaƙanta shi wa. Goye shi ki bashi mama ya sha. Zan kai kan ma Ahmadin Muƙamiki fa. A sauran garin nan kai ki bashi. Ba za ka wuce ba dan. Kai ki bashi sauran garin fakin girman Allah. Mai gida ka ga dan Allah aikin da ka saka shi wannan kadai ma ya isa ya kwashe abincin da ya ci ai. Ka riga ka gama kwashe abincin da ya ci ai a wankin. Wankin awa 3 fa kawai ne ba. Awa 3. Baki ga yadda dujikin dan iska ya tara ruwa ba. Kai ne kai jika cikin sa dan Allah da ko tausayi sa baka ji wannan yaro karami. Hukunci na mai akan abinci. Ki hakuri auta. Ina madokin nan.